su da tsinke, rayuwarsu ta ko kula ko ramin allura an yi shi ne don zare. Salamu alaikum. Auta. Yanzu na ga babba ya tafi bakin tasha da bakar jaka a hannunsa. Rugun tsimi da kuma turka-turka da tashin hankali da sanin ya kamata bai zo a wannan gida ba. Ka taimaka min wallahi ga dare ne a cikin gidan na aiki nake kuma ya hana da aiki da wallahi dare. Masu iya magana na cewa ba a canja wato suna. Abincin biri kuwa sai ayaba, shi ko zomo sai dai salak. Cakwakire take a cikin wannan gida. Bakanta sai dai ta zuba ido. Gaskiya ni ba gana ba. Abubuwan da ake mutu a garin nan yayi yawa. Bai kuma ya ba da halima. Har akwai wata ƴan wacce da zan so a wannan ƙauyen a wajen na ne yi ma irin da ganin kullum ba kuwa fuska a garin. Lalle ba a da kuma tsarawa su president hiryawa Abu Prince mataimakin mai fada umarni Real MK Jain fada umarni su president karamin su babban su. To sai a kawo mutum ruwan sha ya sha. An baka ruwa akan me? Ba shanka ba komai naka. Ni yanzu saboda na tafi Lagos dole sai na kina da ku. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Bako ne ni na zo yanzu. Ni fa tun da ya zo fa agwagin nan fa na ga sun daina wucewa. Da aka aiko in je gida ma da ba ta lafiya. Allah ya kasiwa. Ban Ina wuni? ba gaisuwa nake nema ban. Allah ta yi hakuri. Gida ka ruwa gida ba ta kawo ta kawo da ta aka fura la ilaha illallah. Na ba ku awa uku. Tattara ina ku ruwa. Auta. Na'am. Yanzu ko na ga babba ya tafi tasha da wata bakar jaka a hannunsa. La ilaha illallah. Babba ya ga fitan da zan kai na mai wallahi. Sai ku subscribe ku danna mana karrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna KSP Investment wannan shirin zamu da dora muku shi 1 ga watan Januwari shekarar 2023.